cikin kasar mu yanki na arewa ku firfito mu sanarwa mutane a gaskiya mu ba mu iya ba. Yarda ba halin da muke a cikin kasar mu yanki na arewa firfito mu sanarwa mutane a gaskiya mu ba mu iya ba. Daga fari sai na sa sunan ka mafi gani, Yanki na arewa wanda shi ya saukar cuta ya yi mata magani. mu ba mu iya ba. Ilahu duka abin da ake yi kana gani, Yanki na arewa wasu sun saka mana yanke duk a cikin halin da ba za mu iya ba. Yarda ba halin da muke a cikin kasar mu yanki na arewa firfito mu sanarwa mutane a gaskiya mu ba mu iya ba. Salatika ya rabu da ɗawa farin gani, Yanki na arewa mai kyau da kyauta sannan gashi da farjini. mu ba mu iya ba. A halai sahabai rabu kasa har madani, Yanki na arewa waƙar da zan ta aminta aji ta ko'ina ko ba da yawa ba. yarda